A shirye mai tsaron ragar kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ke gasar Premier da ke kasar Ingila Alisson Becker ɗan asalin tawagar kasar Brazil mai shekaru 33 yake da ya tafi kungiyar ƙwallon kafa ta Juventus inda zai sake haɗewa da tsohon kwaciyinsa na kungiyar ƙwallon kafa ta Roma Luciano Spalletti. Koda kuwa kungiyar ta Juventus da ke gasar Serie A da ke kasar Italiya din ba za ta samu gurbin shiga gasar cin kofin zakarun Turai ba. Ji kafar yaɗin labarai ta Corriere dello Sport. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na son tsohon ɗan wasan bayan ta Thiago Silva mai shekaru 41 ya koma ya zama kwaci a ƙungiyar ɗin bayan da ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da ke gasar Serie A da ke ƙasar Italiya ta yi wa ɗan wasan bayan ɗin na tawagar ƙasar Brazil ta yin kwantaragin shekara ɗaya don ya ci gaba da yi mata wasa. Ji kafar yaɗa labarai ta ESPN da ke ƙasar Brazil.